zuciyata, in babu ke rayuwa ba zan yi ta ba. Cikin ka zama bugun zuciyata, cikin ka zama bugun zuciyata ba. Cikin duniya zuciyata, in babu ke rayuwa ba zan yi ta ba. Cikin ka zama bugun zuciyata, in babu kai rayuwa ba zan yi ta ba. Cikin duniya gaskiya ka san menene? Kin zama bugun zuciyata, in babu ke rayuwa ba zan yi ta ba. Cikin ka zama bugun zuciyata. Abin da ya kawo mu ko da yake sannu magana a bakin mai ta fi daɗi. Ni suna na sarkin yaƙi. Shi kuma abokin na wanda magana a bakin mai ita ta fi daɗi sunansa Abba. Za ki ji daga gare shi kuma ne. ‘Yan mata. Ko dai ba kwace ma ba sai. Ni ba bakuwa ba ce sai dan kai ne bakuwa, amma ni ma nan nake. Gaskiya da ke ban daɗe da dawo. A kai da ke bai daɗe da dawowa daga ya ɗan jima baya garin shi yasa. Nana menene sunan ki? Sunan? Suna na Aisha. Aisha. Gaskiya ne babban suna ke suna mai daɗi mai sanya zuciya da sanya. Allah da ce ku zan je fa miki gyara zuwa gidanku. Za ku iya zuwa amma gaskiya ba a wani lafiya sosai. In dai za a bar mu ganki ai ba wani abu. Insha Allah. Amma kwatancen gidan ba ta yi. Ok, da Allah a wajen ina yake. Sai gidan ba shi da nisa an kai nan hanyar nan baya ne. Ko da ce zan je fa miki gyara babu damuwa. Ba damu amma gaskiya ba na tsayawa sosai saboda zuwa ba a wani Godiya miki. Saka lafiya. Za ta yi fa. Kai, wannan tana kilewa. Ya! Ka shiga kenan. Dama me yasa je baki je dandali ba? lawa. Kasan na ɗan yi Gaskiya ban ji daɗin yin zai dandali ba. Sai sai zai zaki bani. Me kake so? Abin da kika saba ne. Abin da kika saki bani ne. Ina son za mu sha soyayya kuma ya girbe sha soyayya. Gaskiya ne. Gaskiya ne fara ne. Karata mai fara'a ne. Kuma kai ban fita nan. Na tanaje kitin kafin gizo. To shi kenan sai Zan na. tafi. To shi kenan ka gaida gida. kin zama bugun zuciyata, in babu ke rayuwa ba zan yi ta ba. Cikin
Jafar, tashi lafiya. Ya kake? Wai ya magana abincin kajin nan kwa. Nan kuma har yanzu ba mu ga ya turo da kayan ba. To haka zai mun ni? Ba sa kuɗi na kuma ya ƙi kawo ko mun da kaya? Ka gaya masa idan haka zai mun kawai zan daina sayayya wajen sa. Ka ce man nan da kwana ɗaya idan har bai kawo mun abincin kajin nan ba kawai na hakura da sayayya wajen sa. Zan sake wani gurin ne. Ka zai gaya masa koma kasuwa gaya masa. To shi kenan na Kin zama bugun zuciyata, in ba bike da ba zai yi ta ba. Gaskiya na sha mutuƙar wahala kafin na gane nan gani. Wallahi ga sai inda muka baro da ta ana haya ne. To kuma shine aka dawo. Yanzu dai ta nan ne gidan. Ok, gidan da kika min kwatanci daman gidan haya ne? Gidan haya ne. Shi ne muka dawo. Hakika na zai magana ta gaskiya na sha mutuƙar wahala. Dan dai kawai akan wani muradi na nake. Shi yasa kawai wasu ne sha wahala irin. Amma dai yanzu ba ma wannan ba. Bara an gaya miki dalilin da yasa na zo unguwar nan ta. Hakika na zai na yi riga da na fara yi cewa ina sa. Na gode. Da gaske tun yi a satin ina cikin zuciyar. Kai fata Allah ya zaba mu. Da sai Aisha tun daga lokacin da aka ce mun ci miki har izuwa yanzu na kasa yin bacci kuma na gaza manta irin wannan farar fuskar daki ina ta kewayawa don ni ko mutum da gani ba ya tafi wallahi ke kawai hoton ki nake gani a cikin fuskarsa Allah gaskiya ne wannan magana na gode wa Allah ba da Yanzu bari mu koma ciki. Kai goro da Allah fito mu tafi. Kai goro. kai kana bugawa da ƙarfi idan kaka ta je sai ta hana fita kai ka san kaka yadda take ji da ni ko ba ka To shikenan yanzu kai wani dadewa kake ta yi a nan wajen kai ba wani kwalliya ba. In ma ka yi kwalliyar ba wata mace ce da kai ba da za ka je ko a dandali ba budurwa ce da kai ba. haka ka ce Eh. kawai naku ne ba yan mata masu kyau A nan fa ka haife ka. yau idan ana haka idan kuma kawai haka ce na yi aure a nan Ya yi kyau. To mu je mu fara. isa ga nan gaba ɗaya karkara kai Amma dai ana yi na. irin ƴan shaɗin Yan mata suna yi na a garin nan. farar mace alkyabban mata fara kin baka ko da ko ta hantar Kin zama bugun zuciyata, in ba bike rayuwa ba zai yi ta ba. kasan menene ma abun mamaki kai a cikin matan ma kin zarce da gaske kika saboda ni kai gaskiya na ji daɗi isa ko da ku za a ce za a ban yan mata da suke zuwa taron arfa wallahi zan ajiye su da ke kadai domin ke kadai kin fi miliyan abu in dai ku haka ne na riga da na shirya ko a gaban wane ne zaki kai na kan cewa kina so ni kuma idan na gani zan ƙara jaddada da kalmar soyayya zaki iya koya mun zan yi mana Daman kai ne? ni Me ya kawo ka kofar gidanmu? baki san me kin san yi so ba shi da ka Kamar yaya? Kalle karan al bai da kama a haka? Rasa wanda zan so sai ka kalle kawai tsitsi da kai wai ka so nan ne wai so na kake. kin Tsitsi da kai. kika san da me na To Allah ka gama hanya ka tafi gidanku da baka wuce dan aike ba. Kama hanya ka tafi.
Aisha, wallahi kullum sai na wallahi. Ba ta kan yanzu gaskiya ya ce na zuwa miki kafin nan da miki shafa ba haka ba. Inda na ga ke kuma ta ce ko? Ko ban ta ce ba? Sai ya ga Kashi. Mun sai ki ba. Shan ma sai na fara yi. Sai san magana na wata sosai na haka zan sha. Ai wanda zaki sha shi ne zai tara spani cikin zuciyarta. Kawai dai ai nan daman na mutum biyu zaki sha. Sha na ki sha na. Domin ke san da sukan ɗaya ba na so in ga kin wahala ne. Da ba ta nan dai wani ne ba zan. Da gaske. Kada ki da an ba cikin zuciyarta ba. Dai za ka ji sosai. Da gaske. Da gaske ne ke mana. Babu da ma ki sha. Kai baka sha. Eh? Kai baka sha. Ai wanda kike sha shi ne ki sha ko baki gani ba. Wanda ka ɗauka ba shi. Ina ka ne gudan ka. Ina so ka sha. To ka sha mana. Ba haka nake so. Sai na ji daɗi a cikin zuciya. Shi ke da babu da na gode shi. Gaskiya lovely na ina bala'i kuma. Ni ma san ka nake ka sosai. Ya fara lalle da ni. Idan baka gana ba ke Ke da gaske. dama ana so da wasa. Kada ki ji an ɗauka fa cewa ni wani ne a cikin zuciya. Yan uwa sararin ya ta. Gaskiya ke san mene Sai ka faɗa. na gama gagara fara na ga wurin mutum. Na ji ka wannan Da gaske? sosai ma. Ki daina ja baka da ja cewa kamar ni wani ne a cikin zuciya. Ni ka fi wannan Da gaske? sosai ma. Kar ki ja fa. Kar ki ja fa na kwace fa kai. Ba za ka ɗauka ce. Saboda kin san ina bala'i sai. Kuma ina ya fi na gaji. Gaskiya ba da ba. Saboda a duk lokacin da na tuno ki a cikin zuciyata, ji nake tamkar ana ƙara shuka ki a cikin zuciyata. Ni ma ai haka. Kuma ban san ranar girbewa ba. Lokaci ne kuma ba ni ne ke yi. Don haka gaskiya ba na buƙatar a cikin mutuwa za ta ɗaya ta raba mu, domin duk lokacin da aka ci ranar da mutuwa ta zo za ta raba mu. Sai mu tafi tare. Ina tunanin cewa ba san ya zan yi ba. Sai mu tafi tare. Da gaske? Da sun ji an bar da kai sai a ji abin da kai ba. Ina ba na. Gaskiya da na ji ne. Domin da san ina son fiye da ɗan yawa. Kai, sauri nake ba mu ga karfe ne mu. Abba, To kaka, an fito? ni zan tafi. Sai kuma fatan addu'a kuma Allah ya bani abin da na nema na nasarar karatuna. Zan tafi. To, Allah kiyaye. Allah kiyaye. Allah ya kare. Allah ya. Allah ya dawo da ke Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Ka iya ne kanka. Babu wanda da kowa. Allah ya kiyaye kuka ji. Dole kuka. Ga wani baki wa kuka wa sabon. Yau muna tare da kai, gobe muna tare da kai. Gashi yau za ka tafi kuma sai ka shekara guda baka dawo ba. Dole kuka gaga. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kare. Allah ya kiyaye. Allah ya kare. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ka tafi gaga. Allah ya maka albarka. Allah ya damu da kai lafiya. Daga bar gidan nan Allah ya damu da kai lafiya. To, shi kenan.
zamo bugun zuciyata. In babu ke rayuwa ba zan yi ta ba. Cikin